ina maimaita kirana ga mai girma gwamnan Kano Khadimul Islam da Baba Impossible kwamishina na addini da kwamanda na Hizba da mai martaba sarkin Kano da alƙalan Kano gaba ɗaya na shari'a ku hukunta wannan yarinya an ba hukunta ba wallahi sai Allah ya hukunta ku ya zama darasi tuba yayi Allah wa ma yaghfiru dhunuba illa Allah babu da hannu anan in Allah ya ga mai karɓi tubanta ya ga mai mata azaba amma dai haƙƙin al'umma mutanen Kano ya an karɓo musu dole ne a karɓo darasi ya zama yan baya irin ta ba za a yaudari mutane ki sako hijabi ki kin tuba gobe ki koma tsiyarki ba haka ba na ga muku wanda suke a baya ba haka suke yi sai sun zagi malami sun ci mutuncin addini in aka musu suka ga musu hukunci sai ta shigo wani hijabi ta zo tana kuka su ko malaman da ba san abin da suke yi sun yafe mata ka yafe mata ko haka manzo Allah ya fito fili ya ce ya yafe sauran mutane mabarnata su samu karfin gwiwa ko samu karfin